Ni kan wai na zama jane ba ka sani ba abin da nake tunani a kwakwalwa na wannan kai yaro ne ba za ka taba ganewa ba wannan gonan da babanmu ya sayar mana nan wannan kudi ne a cikin jakana to a banka mai jaka ne ko a banka mai dusa ne za mu saka ne me na fi yarda da banka mai dusa na ya ka san magana birni wannan ni ban yadda da shi ba na fi so a ɗaya wanda babanmu ya shi wani abu ina kai fara ka taba ganewa ba ai dan wana wa kudi na ka rike shi a hamata na ka kirkip to na su mai kawai na yawa ka san shi birni akwai barayi na sani ai jiya zira ya dawo ya ce an sasa kudin su 150 ka bari ni da maman kwati grafas ta sayar da sanonata ta kai kudin wai ta kai kudin wurin dan wanata za su shiga masu sai su tafi wani banki mai dutse kawai sai daga mutane da bakin kayan haka nan kawai na ji kirtub an wacce mata ni sai giya tana sai da giya ranar amma haka ne sai giya mata ai wata sa giya ne yanzu dai bari mu tare mashin kai kam hira namu nan sai gobe mun zona wannan kudin ya je banki kirtub na ke so bari mu san mu dan haka da suna faɗa a birni din ne wai ka kana fa na so ka ya ka san mutane aka ce sun fara ka kana fa na zuwa can da ba san kula ga na za mu shiga kuwa a jama suna san iska ne ai ka san yaran mu ana faɗa na ba masu waka sai wa dalwa kai wa ai kai na wa anya ba ni ka babu tambula haka za mu shiga ne gaskiya fa ya kana ga wannan su ne ana faɗa dan maliya ne ko dan kogini wannan abu suna saka kuɗi wannan da akuya ne anya za mu shiga kana fa nan kuwa kai nan mu bi ne mu bayan iska ba mu ba yan maliya ba maliya a za mu je inda ana sa kuɗi a banki ne banki mai dutse nan zaka kai mu ka ga wai ka uba ba wannan dan wana ni kai ina ne banki na ne ina tambaya naku na ne banki banki na filin da mota filin mota wannan mota baka ya ga na kama da baban Hamidu mai aikin mota banki na na san mutum ne ai ranar ma sun yanda ranar duk garin na dama ya ce sai musu ruwa yanzu kan wana waya zamu yi ina ne za ku je ne na zo da yayan na wannan za mu sa kuɗi a banki ne ga manajan nan boron kawai za ka kawo manaja ba abinda ba zai akai ba shi na banki wane ba da na Hamidu shine wanda baban wannan mutum girki ne ba alaikum da wa salamu jakana wannan kan ba ku shi ba tunda ka zo wani manaja aiki kenan ne ba shine a rasuwan ga kana mu ya gaba na kulli ka a dan wa gashi ka rika min kirtib kai mutumin kirki ne na ta abin da za ku yi ba ku sauka na ku za mu je banki mu je sa muku kuɗi tun da ni ne manaja amma banki mai dusa nan fa shine wanda manaja ba mai dutse mai jaki nan kan ba barai ne so ka kan wannan wa gaskiya shine yanzu za mu jira su wannan ne su je ko jira mu za mu je Assalamu alaikum. Danwa, ya kuke dangi kuke anan ne. Na ga na wuce na sake na dawo kuma na kalle ba ne kuke yawan. A bari kawai mun ba wasu kudin mu ne dan maliyas ne ko maliyas ne? na ga da yamma da fi kam nasu yana kallo sama haka wannan Yawa maliyas kai kam ka zo birni ka dan kwana biyu a gun dan wana mu nan. Ne kam a kunnan banka ne ko banka ne mun ka kudi a kai mana banka dutse kuma ina a da an ce mana nan banki ne gidajen mutane ne gidajen mu ne ba wani banki ana inna lillahi wa inna ilaihi ba banki ba banki sun cuce ku wannan ya ga mana kudi ba ina ganin da ba wannan ga nan banza yaro sai ga yaro ni wallahi na dauka mutum na ga shi ba ya kama na gulguli da rabi dan wannan ya zamu yi ni ga akai ne ya baba ni gida su daga gidan